Rayuwa bai daidaitu ba ko? Da ku ake cewa ba zan taɓa zama sarki ba ko? Saboda kai ma ba za ka ƙara ganin hasken rana ba a rayuwanka. Zo, taho, shiga nan. Shin mamanka ba ta ce kar ka yi wasa da abincinka ba? Mai kake so? Na zo na faɗa maka cewa sarkin fasa na kan hanyarsa. Ina fatan kana da kyakkyawan uzurin da yana ka zuwa gurin sunan ɗansa. Ka gani zazu, gasa na rasa abinci na. Da ka rasu kama in sarkin ya zo nan, saboda shi sarki ne uban kuraye. Har ka sa na ji tsoro. Aska, ka daina mun irin wannan kallon. Taimako wayo. Ska! Ka aje shi. Zuwanka ya yi kyau ranka daɗe. Me yasa ne? Da ba don a ce babban yana bane yake saukowa daga sama don ya cuɗanya da ƙananan mutane. Sarabi da ni ba mu ganka ba a wurin sunan Simba. Ashe ma yau ne? Kai, abin da ya yi wani iri, dole ma ya taɓa mun zuciya. Kamar yadda zuciyanka yake taɓaɓɓe ba, wai kana ƙanin sarki, kai kamata a ce an fara gani a wurin. Dama ni ne na farko alai. Kafin aihuwan wani ɗan ƙaramin gashi. Wannan ƙaramin gashin ɗana ne, kuma shi ne sarkinka a nan gaba. Ya kamata na san na yi. Kar ka yadda ka juya min baya, Ska. Mu fasa, ko kuma kai ne kake son ka juya min baya. Shin jayayya kake so ka yi da ni? Kwantar da hankalinka. Ban taɓa mafarkin yin jayayya da kai ba. Abin kunya, me yasa ka? In har dai da ƙwaƙwalwa ake amfani. Ni ma ina da gadon nan, amma da ke mugunta ne. Ban ce komai ba, barlantana a mun fassara. A cikin kowane dangi akwai irin wannan ranka ya daɗe. Ni akwai har biyu a nawa dangin. A kowane lokaci burin su ɓata kowane muhimmin taro. Wai yaya zan yi da shi ne? Ya taka kyakkyawar rawa gurin juyin baya. Haba zazu. To kai tunani, duk lokacin da mummunan halinsa ya tashi, sai ka buge shi ka yadda shi.